danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum Rabina nan ku ce mata bako ne ya bullo. Ke ni wani labari ya same ni mai ɗacin ji ba na lauba. An ce min auren ki za a yi ba kuma ni ne mai gida ba. Bayan na kawo sadaki da kayan aure ba kaɗan ba. Kin san ko fa guda ya raɗe ki to zai sha kotar magirbi. Ai halin ku na mata sai shiru guguwa ba ku san ɗakin uwa ba. Ana iya yin shuka ku tuge ta ko ba ta samu dubban ruwa ba. Haba zaki baban sakalci mai ba zan maka jefar kokiya ba. Kai kama alkawarin mu na nan ka sha kurmin ka kawai gwanina. Dan Allah kai dariya mana isa masalama mai gidana. Burina ka rike na amana kai ne reshen murmushina. Sanatti kamar na ɗau adashi an yaga zubin ba sai na yau ba. Irin kalmomin nan suke sa in kasa rufe kofar gidana. Ke wancan wane ne na same shi ba kwaɗo ba kunkuru ba. Domin na kula yayi nisa amma baki bari yin murmushi ba. Haba yayana ne na ƙauye yana ta kira na ban fito ba. Na nuno ka na ce kai ne mijina ya zo shi ku gaisa bai gani ba. Ni kam zan yi fushi da halin ka dan ba ka yaba kokari na. A'a dan Allah ki yafe ni ke ce alkyan bar gidana. Ki ce Allah ya taimake shi da ya ji zuwan reshen tabarya. Dan har na yi waya da Yakubu ya je shi ya ɗaukan gatari na. Dan Allah kai dariya mana farin gaye ango na Rabi. Kana burge ni da murmushin ka buhun kauna ka girmi tumbi. Dan Allah ki gaida baba ki ce zan je ƙauyen Mujibi. Ki mata albishirin na dawo akwai tsarabar mudun magarya. Oyoyo da zuwa Habibi yau ga ango ga amarya. Alheri ya kori zamba gobe akwai wankin tukunya. Ni ina aka kwana da shirye-shiryen ban so in yi goggo ƙarya. Dan mu yau fenti muke yi da ni da suka yi radi mai wushiriya. Ka san aure babu fashi kawuna ne bai iso ba. Kudade ma sun danga samun kamar ne magana ban yi ma ba. To me yana kike mun bayani da ko ba shi ban ciyo ba. Akan ki ina iya rusa danga in tura gini ko ban gani ba. Bani so in saka ɗawainiya tausayin ka nake je mai gidana. Idan ku ake sawa a aljanna ba da tsanancin bincike ba. Da safe ki aika sai a karba in ba na tafi kasuwa ba. A'a dan halaka ki ambato yanzu nake maganar kalima. Ka wani bebe sa turare in ji kurma. Ke kwata bana fada ba turare ba ne lalle kin koyi gulma. Nan naki inda garinmu ne Allah sai na saki noma. A'a idan can ka kai ne a fasa bikin nan ba da ni ba. Abinda ka kawo sai a mai so shi ba zan rayu a karkara ba. Ke da Allah ni wasa nake yi ba can zaki rayuwa ba. Babban siti zan aje ki ba za ki ji kanshin kokiya ba. Sadakin ma gashi nan a gona ta ya ni mu kirga murmushi na. Kai dama fa ina da magana Allah ya sa ga ka zo.